Action. Ba za ka yi ɗaukar dumin ba? Dan ƙara kuɗi. Sai ba ta wanke ba. Zo. Ta wanke. Bara a dawo. Ya ɗaya wasu gudu. Amin ɗin karibi ce. To action ko? Action. Ya sangwane mu, ya Allah ka sangwane shi, dukkan wanda ya haddade mu, ya Allah ka haddade shi, don kyawawan suna. Mun tuba. Bara a dawo. Babu tsaro a cikin kasar rayuwa ta haddade mu, muka yau zaɓar ku jumla, kun ta za ku ba mu, ga gidan lafiya.